A yau za mu shiga cikin wani labari mai cike da rikici, kishi da sirrin kasuwanci. Labarin da ya haɗa manyan sunaye guda biyu, Aliko Dangote da Abdul Rabiu, wanda aka fi sani da BUA. Su biyu dukkansu 'yan asalin Kano ne, sun tashi a cikin kasuwanci tun suna yara, kuma dukkansu sun zama abin alfahari a Najeriya. Amma abin mamaki, duk da cewa sun fito daga wuri ɗaya, kuma dukkansu musulmai ne 'yan gida ɗaya, da sun fi dacewa su zama abokan juna. Yau sun zama maƙiya a harkar kasuwanci. Wannan ba kawai gasa ce ta farashin kaya ba, ko gasa ta masana'antu. A'a, wannan labari ne na yakin attajirai, inda jarin mutum ke zama mukami, inda tasirin siyasa ke zama garkuwa, kuma inda jarida da kotu ke zama filin fama. A zahiri wannan shine mafi hatsari gasa a kasuwancin Najeriya. Yaƙi ne tsakanin manyan mutane guda biyu da ke da iko da ya wuce tunanin jama'a, Dangote da BUA. Suna yin gasa a siminti, a sukari, a man fetur, har ma a zuciyar tattalin arzikin ƙasar nan. To amma ta yaya gasa ta kasuwanci ta juya ta zama yaƙin ɓoye? Ta yaya tsofaffin abokanan kasuwanci suka rikide suka zama abokan gaba? Kuma shin me wannan ke nufi ga talaka da ke siyan sukari, siminti ko man fetur a kasuwan yau? Wannan shine abin da za mu bincika. Yakin attajirai, Dangote da BUA, gasa da ta rikide zuwa rikici. Kafin komai, bara mu san su da kyau, mu san suwaye su, daga ina suke, daga ina suka taso. Aliko Dangote da Abdul Rabiu, wanda aka fi sani mai BUA, dukansu 'yan asalin Kano ne, cikin gidan kasuwanci da aka gada tun ƙarni da ƙarni. Kano dai, kamar yadda kowa ya sani, tana dogon tarihi a harkar ciniki tun zamanin da suka shuɗe. A can ne jerin kasuwanci ya zama al'ada. Kuɗi, hatsi, fata da zuciya mai haƙuri. A irin wannan wuri ne Dangote da Rabiu suka tashi. Sun tashi suna ganin iyayensu suna ciniki, suna ganin manyan 'yan kasuwa suna ɗaukar kaya daga Lagos zuwa Kano, daga Kano zuwa Sudan, har ma zuwa ƙasashen Larabawa. Don haka ba abin mamaki ba ne ganin cewa waɗannan yara biyu sun girma da ƙwarin gwiwar zama manyan attajirai. A cikin shekarar 1980 zuwa 1990, Dangote ya riga ya kafa Dangote Group, kamfanin da ke shigo da kayan abinci da sinadarai daga waje kamar shinkafa, sukari da siminti. A gefe guda kuma, BUA Group, wanda Abdul Rabiu ke jagoranta, ya fara da irin wannan kasuwancin shigo da hatsi, sukari da kayan masarufi. A wannan lokacin babu wanda zai iya cewa za a zo lokacin da waɗannan mutum biyu za su zama abokan gaba. A zahiri kuwa, Dangote da BUA suna da dangantaka ta kasuwanci da kuma ta iyali, domin iyayensu dukansu sun taɓa yin hulɗa a baya, sun yi musayar kaya, sun taimaki juna, kuma akwai girmamawa da haɗin kai tsakaninsu. Amma kamar yadda aka ce, kasuwanci na da zuciya biyu, ɗaya mai haske, ɗaya mai duhu. Lokaci da ribar kuɗi ta fara girma, lokacin da suna da iko suka fara tasiri. Kishin juna ya fara fitowa a ɓoye, sai gasa ta kasuwanci ta fara juyawa, ta zama gasa ta iko da tazaran kasuwanci. Kuma wannan shine matakin farko na abin da daga baya ya zama yakin attajirai mafi muni a tarihin Najeriya. A shekarar 1991, kasuwancin kayan abinci a Najeriya yana ta matuƙar faɗaɗa. Ana shigo da sukari daga ƙasashen waje, musamman daga Brazil da Faransa, sannan ake rabawa a kasuwannin cikin gida. Waɗannan kayan suna cikin manyan hanyoyin samun kuɗi, kuma kowane ɗan kasuwa mai hankali
yana son shiga. A wannan lokacin ne Dangote ya riga ya kafa tushensa sosai a Lagos. Yana da manyan import license, yana da tallafi daga gwamnati, kuma kamfaninsa yana da suna. Abdul Rabiu shi kuma yana matashi ne mai kuzari wanda ke neman kafa nasa suna. Ya gaji jari daga mahaifinsa wanda shi ma babban ɗan kasuwa ne a Kano. An ce farkon rashin jituwansu tsakanin Dangote da Abdul ya samo asali ne daga yarjejeniyar kasuwanci da ta faro daga shigo da sukari. Wasu rahotanni sun bayyana cewa Abdul ya nemi taimakon Dangote wajen samun damar shigo da kaya a ƙarƙashin wani import arrangement. Dangote ya amince, amma daga baya aka samu rikici game da biyan kuɗi da kuma isar da kaya. Sai aka yi wani abu da ya zama labari cikin 'yan kasuwa da Kano. Watan cek inda aka bayar ba a iya cire kuɗi a dashi ba, wanda a turanci aka fi kira da bounce check. Wani daga cikin kamfani ya bayar da ceki, amma lokacin da aka kai banki sai aka samu rashin kuɗi a ciki. Wannan lamari ya yi tasiri sosai, ya sa dangantakar kasuwanci ta dushe. Abin da ya kamata ya zama ƙaramin rikici ya zama babba. Ƙasa mai ɗumama tsakanin manyan kamfanoni biyu. Dangote ya ɗauki abin da ya faru da muhimmanci, domin a duniya ta kasuwanci abin da ya fi komai ɓata suna shine rashin amana. Rabiu kuma bai ji daɗin yadda aka nuna shi a bainar jama'a kamar wanda ya ci amanar kasuwanci ba. Daga nan ne ƙoƙarin yin sulhu ya gaza. Abota ta yi nisa, kuma daga wannan lokaci kowanne daga cikinsu ya fara ɗaukan hanyar kansa, ba wai kawai don yin kasuwanci ba, amma don nuna cewa shine jagora na gaske. A ƙarshen shekara sun zama abokan gaba a ɓoye, kamar yadda wasu tsofaffin 'yan kasuwa ke cewa wanda ya ci amanarka a kasuwa ba sai ka ga ya faɗi ba, kawai ka jira lokaci da kuɗi za su nuna gaskiya. Wannan rikicin farkon bai tsaya a nan ba. Shekaru masu zuwa sun zo da gasa a masana'antun sukari, sannan ta tsallaka zuwa siminti, har ma ta zama yaƙin kasuwanci mafi girma a Najeriya. Bayan shekaru da dama da gasa ta sukari ta rage, sai lokaci ya zo da ya sake haɗa Dangote da Abdul a sabon fagen fama, masana'antar siminti. A wannan lokacin ginin tituna, gidaje da wuraren kasuwanci yana ta ƙaruwa a Najeriya. Gwamnati tana ƙarfafa kamfanoni suna samar da siminti a cikin gida domin rage dogaro da shigo da kaya daga waje. Wannan ya buɗe ƙofa ga manyan kamfanoni su shiga cikin wannan kasuwanci mai kuɗi sosai. Dangote Cement ta fara tashi da ƙarfi, tana tallafi daga gwamnati, damar samun albarkatun ƙasa kai tsaye da kuma ɗumbin jari. Abdul kuwa, wanda yake da hangen nesa, bai tsaya a gefe ba, sai ya kafa BUA Cement domin ya tabbatar da cewa shi ma yana da matsayin jagora. A nan ne yaƙin siminti ya fara da gaske. Kamfanoni biyu suka fara yin gasa, ba kawai da farashi ba, har ma da ikon mallakar wuraren haƙar albarkatun ƙasa. Dangote yana da ma'adanai limestone a Obajana da Boko, sai kuma BUA ya mallaki nasa a Edo da Sokoto. Sai dai daga baya aka samu rikicin filaye da izinin gwamnati. Dangote ya zargi cewa BUA Cement tana harkar albarkatun ƙasa a filin da ba nata ba. BUA kuma ta ce ana ƙoƙarin hana ta ci gaba da kasuwanci. A cikin shekarar 2017, rikici ya kai kotu. Dangote Cement ta shigar da ƙara, tana neman gwamnati ta dakatar da BUA daga harkar ma'adanai a Okfela, watan jihar Edo kenan. Sai dai BUA ta mayar da martani. Ta fitar da sanarwa a jaridu tana cewa ba mu haƙan filin da ba namu ba, kuma ba za mu yadda a yi mana mulkin kama karya ba.
A nan ne jama'a suka fara fahimtar cewa wannan ba kawai gasa ta siminti ba ce, wannan yaƙin iko ne, yaƙin wanda zai mallaki kasuwa, wanda zai rinjayi farashin kaya, kuma wanda zai iya jawo tasiri har cikin siyasa. An fara ganin tasirin wannan rikici a kasuwa. Farashin siminti ya dinga hawa. Masana sun fara tsoro cewa kar ƙasan ta koma hannun kamfani guda ɗaya. A gefe guda, wasu na ganin Dangote yana kare jarinsa ne. A gefe guda kuma, wasu na ganin BUA yana fafutukar adalci da daidaito. Daga wannan lokaci, sunan BUA ya fara ɗaukar ƙarfi a tsakanin talakawa. Mutane suka fara ganin shi a matsayin wanda ke tsayawa ya kare gasa, yayin da Dangote ke kallonsa a matsayin wanda ke neman kawo rudani a cikin tsari da aka gina tun da dadewa. A kasuwanci, ba duka gasa ake yi don riba ba, wasu gasa ana yi ne don tarihi. Kuma daga wannan yaƙin simintin, yaƙin shugabanci a tattalin arzikin Najeriya ya fara bayyana a fili. Kowanne daga cikinsu yana da nasa masoya, nasa abokan siyasa, da kuma nasa mafarkin zama jagora na gaskiya. Shekarar 2017 zuwa shekarar 2023 ita ce ta bayyana asalin yaƙin attajirai a fili. Ba a cikin kasuwa kaɗai aka ji ƙarar gasa ba, sai har cikin gwamnati, majalisa, kotu, har cikin ofis ɗin shugaban ƙasa. Dangote yana dogon tarihi da gwamnati, tun daga mulkin Obasanjo har zuwa na Buhari, kai har zuwa na Ahmad Bola Tinubu wanda muke ciki a yanzu. Yana daga cikin waɗanda ke da cikakken tasiri a fagen tattalin arziki. Masana'antarsa ta Dangote Cement, Sugar, har da refinery sun zama ginshiƙin gwamnati wajen samar da aiki da haraji. Amma a gefe guda kuma, Abdul Rabiu ya fara samun karɓuwa sosai, musamman saboda salon kasuwancinsa mai natsuwa da taimako ga jama'a. Ya kafa tsarin Afirka, ya raba tallafi ga makarantu da asibitoci, ya kuma bayyana a matsayin ɗan kasuwa wanda yake son a yi adalci a kasuwa. Sai dai a ƙarƙashin wannan ɓoyayyen alherin, tsananin gasa yana ci gaba da tafiya. BUA ta fitar da sanarwa cewa tana zargin Dangote, watan kamfanin Dangote, tana ƙoƙarin hana ta samun damar faɗaɗa kasuwancinta daga fanni zuwa fanni da dama. A lokaci guda, BUA Cement ta fara raguwa da farashin kasuwa domin jan hankalin masu sayi. Wannan ya tada hankali, saboda idan kamfani biyu manya suka fara gasa da farashi, ƙananan kamfani kan faɗi ƙasa. Hakan ya sa gwamnati ta shiga tsakani. Rahotanni sun nuna cewa akwai lokuta da ministoci da 'yan majalisu suka yi ƙoƙarin yin sulhu, amma kowanne daga cikin attajiran biyu yana ganin shi ke da gaskiya. Wasu suna cewa Dangote yana kare nasarorin da ya gina tsawon shekaru, sauran kuma suna cewa Rabiu yana ƙoƙarin rushe tsarin da ya jima ana amfani da shi domin 'yan ƙasa su samu adalci da daidaito. A wannan lokacin ne labari ya fara shiga cikin zukatan jama'a. Mutane suka fara rabuwa gida biyu. Wasu na cewa Dangote ne ginshiƙin tattalin arzikin Najeriya, wasu kuma na cewa BUA shine sabon haske da ke kawo sauyi. A kasuwar attajirai, gaskiya ba ta da mai kare ta, sai wanda jama'a suka yarda da shi. Kuma a yayin da duniya ke kallon yadda Dangote refinery ta kammalu, BUA ma ta kaddamar da nata kamfanin refinery wanda take ginawa a halin yanzu. Well, the choice of Akwa Ibom is easy because we decided Akwa Ibom because of the feedstock. A fili yake, wannan ba yaƙin riba kaɗai ba ne, wannan yaƙin iko ne wanda zai ayyana wane ne jagoran tattalin arziki na Afirka gaba ɗaya. A yau, idan ka bi labarin Dangote da BUA, za ka gane cewa wannan ba kawai gasa ce ba, darasi ne mai tsawo a tarihin kasuwancin Najeriya. A gefe guda, Dangote ya nuna mu cewa
nasara tana buƙatar tasiri, juriya da shirin dogon lokaci, tun daga shigo da kayan masarufi a cikin jaka har zuwa gina masana'antu masu juriya da tattalin arzikin ƙasa. Ya zama tamkar ginshiƙi a masana'antu, kuma a cikin shekaru masu yawa ya tabbatar da cewa idan ka nace za ka iya zama jagora duk da cikas da ƙiyayya na mahassada da maƙiya da suke bullowa. Amma a gefe guda kuma Abdul Rabiu ya fito da wani sabon salo, sabon fahimtar kasuwanci da ta haɗa nasara da taimakon jama'a. Ya nuna cewa ba lallai sai ka yi tsaurin kai ba domin ka zama babban ɗan kasuwa. Za ka iya zama mai girmawa, mai taimako, amma har yanzu ka tsaya daren akan gaskiya. Daga wannan gasa mun ga abubuwa uku da matasa 'yan kasuwa za su koya. Na farko, gasa baya nufin gaba da gaba, amma yana nufin ci gaba. Idan wani yana gabanka, kai ka yi kishi, ka koyi dabarunsa sannan ka inganta naka. BUA ta koyi yadda Dangote ke sarrafa kasuwa, sannan ta fito da sabuwar dabara wacce ta kawo sauyi. Na biyu, tasiri da alaƙa suna da muhimmanci, amma gaskiya ta fi kowanne iko. Dangote yana da tasiri a gwamnati, BUA kuma yana da amincewar jama'a. Dukansu sun nuna cewa ba ka da cikakken iko idan jama'a ba su yarda da kai ba. Na uku, taimakon jama'a shine ainihin nasara. A yau, Abdul Rabiu ya kafa tallafin ASR Afirka, yana bayar da biliyoyin naira domin ilimi da lafiya. Dangote kuma yana Dangote Foundation ke taimakawa marasa galihu. Wannan yana nuna cewa duk gasarsu, dukansu sun fahimci cewa dukiyarsu ba ta da ma'ana idan har ba su taimaki jama'a ba. A ƙarshe, yaƙin ya nuna mana cewa kasuwanci ba wanda ya fi kowa, wanda ya fi hangen nesa shi ke da nasara. Dangote da BUA sun zama misali ga Afirka, misalin yadda gasa za ta iya haifar da ci gaba, da yadda rashin daidaito zai iya haifar da rikici. Amma duk da haka, tarihinsu ya zama labarin manyan taurari da suka kunna wutar ci gaba a Najeriya. Wannan shi ne labarin da ke koyar da mu cewa duk wanda yake da buri zai iya kaiwa inda yake da buri, amma muddin yana da himma da gaskiya da hangen nesa. Kuma daga cikin ƙurar wannan gasa ta miliyoyin daloli, an haifar da sabuwar fahimta ta kasuwanci a Najeriya, inda matasa ke ganin cewa nasara ba ta da alaƙa da iko, amma dabarar da halin kirki. A nan ne muka kawo ƙarshen labarin rikicin manyan 'yan kasuwa guda biyu wanda asalinsu ɗaya ne, dukansu daga Kano suke. Idan ka ji daɗin wannan labarin, don Allah ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, kai following ɗinmu a other social media ɗinmu na Facebook, TikTok da kuma YouTube, wanda duka yana ɗauke da suna tarihi.ng. Mun gode, sai kun ji mu a wani labarin namu na gaba.